Hakikanin gaskiya yaron nan sai na shirya mai cikin dajin nan. Tabbas na dubi cewa zai ban matsala. Amma ba wani ɗa wanda zai ware shi ne a cikin dajin nan. Asali ma shi ne zai gane kuɗin shi. Don haka za mu haɗu shi. Ba abin matsala. Wai ina abba? Ga abba tun shekaran jiya ga nake dama na ke. Shekaran jiya bane ya je bai. To gari na ce dau ma wanda ke so kuma har yanzu bai dawo ba. Yake faruwa ne? Yake ganin oga dajin nan akwai matsala. Matsala gaggawa ba. A cikin wannan dajin nawa? Wallahi. Kamar ya? Ai yanzu kawai ne. Bari kawai shi na tare da Allah. Ba abin da zai same shi fa kawai in ban ga abba za a samu damuwa a dajin nan kawai. Ya wuya ba. Kai? Wani yanzu kawai. Lafiya kuwa? Kai da aka yi. Lafiya ne? Me faru ne? Me ke faruwa ne? Bariya. Wa ya taɓa ka? Ya dai? Ne ya faru sa. Wai wani mutum ne ko aljan ban san shi ba. Ya zo gaba ɗaya ya tsoratar da ni. A ina? A dajin Muntsira yake. A dajin Muntsira? A ina ne kuma dajin Muntsira? Yayin da aka Ai dajin namu. Yanzu ya za a yi kenan. amma kare ya ɓace. Kare? Kamar ya kare. Kuma a wurin laye da muka je da shi ma ya ɓata ban san yadda ya ba. Ai? Karen nawa? Karen nawa? Yaron fa? Yaron zai ban san. Oga, kale shi kai. Ya bata mana. Ya gane. Ya kuyi mana. Ya ka gane. Yanzu cikin dajin ma za mu ratsa. In muka ratsa duk wanda ya koro sa Allah shi ma sai mun kore shi a gurin. Ko ba haka ba? Allah ya wuci zuciyarka oga. Allah ya wuci zuciyarka. Akwai matsala. Mun san akwai matsala amma ka mai maganin ta. Ya hakuri. Kai za mu je ka nuna mana duk inda aka ma wannan abin. Ka gane ko? Kakka nuna mana komai. Ya bata mana rai. Inda aka ma kowa ya shi. Jeji za a kore shi wai ya gudo. Ya hakuri. Don wuce Allah ya wuce. Mutan gawo Allah ya kawo kasuwa. Amma wallahi lamuran ga sai a hankali yanayin wannan adal. Wannan yanayi Najeriya sai a hankali. Kasuwa tun da safi ne shigo ba, amma ko naira bai ba wannan. Allah ya kawo min kowane na mayan samu dai ko na abinci da samu yau. Don wallahi gare ni sai a hankali. Bolo mutanen mu. Ya dace. Wallahi kam ina can mun baro shi amma dai wallahi wallahi daji ne kawai. Oke, ka ji daɗi wallahi ko akwai kayan daɗi kala-kala. Kayan daɗi wallahi akwai kala-kala. Sai ya ɗayan dai kayan daɗi na sai ka wani ɗan wani da baka. Abu baki na nan cikin wani gora na abinga. Na kanwani yake kanwani. Kanwani? Na ciki. Wani dan baki na nan ciki wallahi. In zaman ka ɗaya bari ɗauko maka. Shi ne wanga ko? Ha! Ina da wayo. Wallahi kan wanga. Kai na Ai in dai daɗi na wannan in dai daɗi na. Wallahi shi kenan an kai ƙarshe dai daɗi. In dai daɗi na. kuna ganin kawai a can ne wannan. Abu kana da can. Bari mu gani. Ba a Ba ko za mu sha daɗi. Hago ga shi ke na gode wallahi modibo sai an jaba Wannan ni kabi. bice inda ba a ganin ka bice inda ba a ganin ka
Allah sa dai kun babu mutane wannan da kun wallahi babu wanda za a yi can wanda kayan daɗi. Haka ka in sha wahala in so kayan daɗi wallahi wanda ya sha shi kun ba ni ɗan makowa shi wallahi. Wallahi babu mai sha. Bismillah, la ilaha illallah, wallahi. Oh, ni tanda bone. Aha. Wallahi kunna ada. Wallahi na dauka bam na ya bani. Wallahi. Haba. Abin wata gare shi. Wallahi. Ta haka ba. Wallahi kan kayan daɗi da aka shigo da a gyara zama. Akwai daɗi kuma dai akwai yaji gare shi. Wallahi kan akwai daɗi. Kone kan na shan daɗi. Haka suka sha su ba mu. Muna ta rikon sanda. Wallahi. Wani. Gani kashin wai haka ka suka ji daɗi ka. Wallahi ina bane nufin sandan nan koma birni in kama shan ni suna ne shi to ga dai shi nan baki dai abu dai gashi nan dai ni wallahi ko suna ne ban sani wallahi masha Allah wallahi wallahi kam ni kan na sha daɗi wallahi akwai daɗi wata mata wallahi a'a wallahi kun baki cerewa ko ina baki zuwa wallahi ni na sha ne why wala haji na bai tsaye ba haji in ba mi na lafiya wallahi ake ba a gashi wallahi ba a gashi wuri wallahi haji na babu shi gaba ɗaya kawai wallahi kaɗu da ka yana bura uba wurin shan wanga abu wallahi ni kan bani ko mai tsaye na yau wallahi haji na abai ɗaya gashi ko haji ba a zama wani wallahi ne sai mai shagun ga wallahi ya san abin da haka yake da kai kuma ya bani shi wallahi ko akwai bura uba tun na ranki da Allah in koma san da bukoi zani mai wallahi kuɗi na su ta yi gaban za wallahi abu haka da yaji hanci kawai duk hanci ya ɗaya bai wallahi na wallahi in wada ma mai shago can wurin can wallahi ya sai min wani mugun abu wallahi kahirin kai yi gare shi ni yanzu haka hanci na su duk yake wallahi Yana da ramma. ko ni kana wadin ni sai san ni gashi nan cikin bakar roba wallahi ya sai san min shi wallahi ni dai ban san yadda yake wallahi gashi ni na ma ba ka wallahi wallahi ni na wallahi ba ni ya da wallahi kai tsadu Allah me haka ne wai ka shanye shi inna lillahi wallahi wani abu zai ka kan wai do Allah dai kai zamana in gani dai wallahi ba ni yadda ka shanye kun sai na gani dai in ba kai wa da ni ba wallahi ka do akwai tauriya gani dai wallahi ya shanye والله تهيد والله لو كيرو بتهيد إيده والله شوفونا والله ما تجا والله كابو أبين كوكا يا أمبا تجا بس إلا ما يزوا كاي كتوكا بكي باندا كذا Da ma baka san amfanin ta bane ai. كايدو الله ما تجا
kwarai da gaske duk inda ka je ina biye da kai ina ga baya da kai kai baka isa ga bayana ba waɗanda ne kashe irin ka suna da yawa cikin dajin ni ba fata na ne in cikin daji in kama cin amana mutane da kuma na fuskanci ba da kike ba cikin amana mutane kuma ƙarya kake yi tabbas bayanan cewa wannan dajin ba a yanzu amma dalilin ka dole saboda akwai yaran da ka fasuwa na gaya ma cewa ka dawo da yaran ba na san kana min wa'annan magana yaran saboda su sun wuce nan ni na ma yawa da kabace ni a wannan daji so da ka canza tsari duk tunaninka na banza ne ka sani cewa wa'annan yaran da ka fasuwa yare guda kusan yaro hudu ma da ka fasuwa sannan kuma da yaro daya wa'anda ka fasuwa gaba ɗaya na labari na saboda dajin ba wai nawa bane dajin ba nawa bane akwai mai dajin tun ko kai zaka gane kurinka ba zai taɓa yawa ba na ma yawa na wuce nan wallahi daga kai har wanda ya fi ka duk zan gama da su a wannan dajin zan saboda wannan dajin kai duk dajin da yake area nan yana hannuna ni ke da duk abin da zan yi sarrafa wannan dajin kace ko kwarai in akwai abin da zaka yi kai Ya ke sarauniyar dajin mun tsira. Ya za a yi kima haka alhali ki kai ma alƙawarin san mallaki dajin mun tsira. Ya kai dan adam ka sani cewa sabo alƙawari ba al'adar mu bace mujin. To shikenan naji menene matsala menene ne miki mi kika sani ban agata miki ba. Ina mai tabbata maka cewa za ka yi nasara matukar za ka bi dokokin da zamu gindaya maka. Ina saurarin ki ya ke sarauniya. Ya kai da haɗin ka buɗe kunnen ka je za mu shigar maka dokokin da idan ka bi su za ka samu nasara a cikin wannan dajin. Kada ki bari a samu matsala don kin san buri na ɗaya ne domin in kauda azzaluman da ke cikin wannan dajin. Na san cewa da akwai 'yan washi da 'yan daba a cikin wannan dajin da 'yan tsibbo da matsafa. Za ka yi tafiya mai nisa cikin wannan dajin. Za ka yi tafiya mai abin al'ajabi mai ɗauki da tsoro da firgita. Za ka ɗebi itacen baizar wadda take a bayan wannan dajin. Za ka yi tafiya mai matuƙar wahala, mai ɗauki da abubuwan al'ajabi da tsoro. Dole ka jure su matuƙar kana son ka samu nasara. In ba haka ba wannan matsafin zai ga bayan ka a cikin wannan jejin. Ka sani kuna ka ga bayansa akwai wasu matsafa masu ƙoƙarin shigowa cikin dajin waɗanda suke so su mallake shi. Ba ka da lokacin ɓata don haka ka tashi ka tafi. Na ji na amince zan tafi domin mallakar dajin mun tsira.